Na zo wannan wuri ne in sake sakin wani ta'aliki wanda na sa masa suna kaikayi ko makan mashekiya. Me yasa na sa masa wannan suna shine? A baya akwai wani malami wanda a da sunan shi Shehun Malami Sheikh Ali Isa Fantani. Wato yayi waɗansu maganganu a baya a matsayin shi na malami mai wa'azi. Yayi waɗansu maganganu a lokacin da yake kan kujerar Shehun Malami. Amma a yanzu sunansa ya canza ya koma Honorable Minister. To wannan ta'alikin da zan yi zan duba waɗansu abubuwa da ya faɗa ne a baya wanda ya gaya ma al'ummar duniya. Kuma a yau sai ga shi cikin ikon Allah wannan bawan Allah ya koma makwafin da ya aje waɗansu mutane. Ban san siyasa ba, ban taɓa yin siyasa ba, ban taɓa zuwa likitin siyasa ba, saboda ko ba na da'awar na shiga. To yanzu ga shi muna zargin cewa ya zama cikakken ɗan jam'iyyar APC. Shin waccan maganar da ya yi ya akai aka zo aka haifu a ragaya? Wannan tambaya ce ga Honorable Minister wanda a da Shehun Malami ne. Sai abu na biyu, a baya dai wannan bawan Allah ya taɓa cewa baya goyon bayan a ba duk wani fitaccen mutum musamman malami mai karantarwa political appointment. Wanda mutum bai da aiki daman sai karantar da musulunci da wa'azi. Waɗanda suka yi fice a cikin al'umma gaskiya ba na goyon bayan a riga ba su political appointment na siyasa don cutar da musulunci ake yi. Idan kana yi wa mai mulki nasiha yana jinka a matsayin akara makalla, ran da ya baka commissioner ko advisor ko director ko kaza ko kaza, daga ranar ka zama yaransa. Idan shege yake cewa ya imam sai ya juya ce maka garbati. To tambaya ga malam, yau gashi an ɗauko shi an ba shi babbar kujera ta ministan sadarwa, shin wannan yayi amai ya lashe kenan? Sai gashi an zo an haihu a ragaya. Har ma fa yana cewa a wani wuri suna da amintacciyar magana, suna gaya ma junansu duk wanda yake da ajandar ganin annabi to kare zo wannan wurin. Baraitaris na duniya na yanzu wanda akwai jama'ar da gaba ɗaya su da kansu sun gamsar da kansu ma sun haƙuri da rabon lahira. Wallahi al'azim akwai amintacciyar magana. Wani mutum ɗaya ne ya samu kujerar mulki a ɗaya daga cikin manyan chambers na ƙasar nan. Shi ya tashi yana academic cycle sai ya ci zaɓe, ya saba ɗan albashinsa yana karɓa a jami'a 100,000 da yanka zuwa 200,000 da yanka tsanani ya kai 300 ko wani abin da ya kama da wannan at that time. Da ya je can kawai yana zaune sai ya ga alert ya shiga account ɗinsa. Miliyan nawa ya ga wajen miliyan 15. Bayan sati sai ga 70 million ya shiga account ɗin. Ya sake buga ya ce wani kuɗin fa ya shiga. Ya ce masa naka ne, ya ce ni kaɗai ko dukanmu, ya ce ni kaɗai. Sai ce abokinsa don Allah da wannan kuɗin talaka da muke riba kana ga zamu ga annabi a kiyama kuwa? Sai abokin ya yi dariya ya ce kai daman annabi kake son gani ka zo nan cikin mu, daman kai ganin ganin annabi? Wallahi ya ce haka ya gaya masa, ya ce kai daman kana niyan ganin annabin ka zo nan? Ya ce haka ko? Ya ce a wallahi in dai annabi kake son gani wallahi tallahi ka bar wajen nan. Mai ganin annabi wallahi ba nan da ya zo cikin mu ya zauna ba. A gurin wanda yi karatu, a gurin wanda yake da ilimi, a gurin wanda yake kira don Allah, domin akwai aya a cikin Alkur'ani da take nuna mana cewa ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusahum la taqanatu min rahmatillah. Ina waccan amintacciyar magana tashi ya jefa tare da wannan ayar? Ko ya cire wannan ayar ne sai amintacciyar magana tashi ta haukan ayar? Kuma har ma yana cewa a irin mulkin da ake yi na rashin abinci talakawa na kwana da yunwa. Yace to waɗannan talakawa suna kwana da yunwa, suna kwana babu abinci, asibiti ba magani, mu zo muna ɗiban wannan kuɗin kuma mu ce Allah zai dada mu? Ko mu ce talaka muke wakilta? Yace wallahi ba su muke wakilta ba, yaudarasu muke yi. To ni na yi tabbata tunda aka yi Najeriya ba a taɓa samun lokacin da talaka yake kwana da yunwa ba kamar wannan gwamnati. Sannan abu na biyu, magani a asibiti ba a taɓa samun lokacin da aka rasa magani a asibiti kamar wannan lokacin ba, domin matar shugaban ƙasa ce ta tabbatar mana da haka. Asibitin da ke cikin gidan gwamnatin tarayya ta je sirinjin allura aka rasa, aka rasa panadol na maganin ciwo. A cikin wannan bayanin da wannan malamin ya yi akwai inda ya yi maganar subsidy a baya cewa an ƙara kuɗin mai kuma ana tatsar subsidy, waɗansu mutane na hawa kai su zauna. 2.7 trillion wai haka kuma subsidy ne, wai kuɗin raren mai, kuma an zo an ƙara kuɗin man talaka ya ƙara shiga cikin ƙunci rayuwa ta ƙuntata, a haka a tare biliyoyi kuma wani ya je ya hau kansu ya kwanta. Wa'iyazu billahi. To yanzu nawa ake biyan subsidy?
nawa ne aka ƙara kuɗin mai, sannan waɗannan tambayoyin biyu, menene amfanin ƙarin kuɗin mai ga 'yan Najeriya, sannan kuma wancan subsidin da ike magana na yanzu ya ninka na baya, duk da sun fito sun ce mana ma sun cire subsidin, amma kuma ya fi tsada a yanzu, kuma ba ma ganin amfanin sa mu talakawa 'yan Najeriya. Wannan bawan Allah a matsayin shi na mai ilimi, mai karatu, akwai inda naji yana zabga tsinuwa. Idan waɗannan maganganun da muke faɗan gaskiya akan mimbari na addinin Allah shine ta da hankali, to wanda ma yake zauna lafiyan Allah ya tsine masa albarka. An faɗa, in dai a faɗi gaskiyan ne shine Allah ya tsine masa albarka. In ka ga dama ka maida mu cikin iyayenmu, in ka fasa Allah ya tsine maka albarka. Magana da bakin ba za mu faɗa ba? Jama'a, mu fa ba bayi bane fa, mun fai karatun addini, mun fai karatun zamani a matsayin mu na albajirai, mun san ƴancinmu, mun san ƴancin addinin mu. Akan mimbari yana kalma wacce wannan kalman ba zai taba yiwa a matsayin mutum mai wa'azi ya ambace ta ba, tsinuwa akan mimbari ba dan komai ba, saboda ya ce sun zo ne su faɗi gaskiya, idan dai akan a hana su faɗan gaskiya ne sai yayi tsinuwa, kuma ya ce ba za su fasa faɗar gaskiya ba. Shin don Allah yanzu yana iya faɗar irin waccan maganar, domin yanzu yana cikin gwamnati? To barin masa tuni a nan gurin, Allah maɗaukakin sarki da ita shi a kyan Annabi Musa zuwa ga Fir'auna, sai da ma ya gaya masa cewa ya gaya masa magana mai taushi. Kaga wannan Allah ne ya faɗa, in ko za ka yi wa'azi dole ka kwaikwayi wancan. Sannan abu na biyu, a wannan gabar Allah ya ce fazakkir innama anta muzakkir lasta alaihim bi musaitir. Sannan a wani guri Allah ya ce fazakkir fa inna zikira tanfa'ul mu'minina. Kaga kenan da yayi amfani da cewa fadar kawai tashi ce, da zagi ba zai zo ba. Ai, maganganun sa na baya ne sai suka saba da ayyukan da ike yanzu, ya ce bai so bagi, baya goyen baya, yanzu kuma an zo an tsinduma shi ciki, ya kuma karba ya ci yayi dumumi, ya zama yana ɗaya daga cikin irin waɗancan mutanen da ike gudun shiga cikin su, wanda har suka barranta kansu da ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malam ko me ya gyara, ya ce fa bai tare da su ne, ba kuma ya buƙatar shiga, kuma bai ma ba da shawarar a shiga ba. Ko baka bayyana maganar bane, kasaddina na gaba zan dirfafu waɗanda kuma su madafin iko ne a hannun su, ma mu gane ko sun yi tikka da warwara abin da suka faɗa, shin suna aikatawa yanzu?